abu na abu ne ana dariya kwashe wannan kuro ba karka shiga makaranta ne Kada wuta! Aha! Kaya! Agwere nawa! Akare! Balala! Girma kuma da ilimin magana kafin su, kale ko da kuka hada ijiya kankar su. Maza kuma a yi zancen su a nan bangar su, muna bakacin karkaji zo. Ne iyo, wai yaya ne iyo, dan mai gari iyo. Jifa ne ko dutse, taure ko sai turke, ko talo ko ta kariya zance iyo. Alhaji Ibrahim na wai yaya ne iyo. Wai yaya ne iyo, wai yaya ne iyo, dan mai gari iyo. Jifa ne ko dutse, taure ko sai turke, ko talo ko ta kariya zance iyo. Alhaji Ibrahim Alhaji Ibrahim wai ya ne
yaya ne ibu wai yaya ne ibu dan mai garke mu jifa ne ko dutse taure ko sai turke mota lodo ko ta ka iya zance ibu ka iya zance ibu Allah samu dace an